Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa wani sabon shirinmu na duniyar fasaha. Kamar kullum yau ma dai na zo muku da wani sabon bidiyo wanda zai ƙayatar da ku kuma ya ilmantar da ku sosai. A bidiyon da muka zo da shi yau zan nuna muku wasu hanyoyi guda biyu da muke amfani da su wajen cirewa hoto background. So waɗannan hanyoyi ne wanda suke da matuƙar amfani kuma suke da sauƙi sosai. Idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu zafafa irin waɗannan su wuce ku ta yadda da zarar mun ɗora su za ku same su. So hanya ta farko muna amfani da wani application. Ku je Google Play Store ku sauke shi gashi nan Remove BG. So wannan application ne mai matuƙar amfani wanda kuma yake babban application ne, yana da wajen downloading mutum sama da miliyan 1. Ku yi installing ɗin application ɗin nan, ga link ɗin shi ƙarƙashin bidiyon nan, ko kuma ku duba ɓangaren comment za ku samu link ɗin wannan application ɗin, ku zo ku sauke shi. So ku shiga cikin application ɗin. Application ɗin yana amfani da data, sai ka kunna data za ka iya shiga cikin shi. So wajen shuɗin rubutun nan upload image ka taɓa wajen. Misali ga hoto nan mai motar nan zan ɗauke shi, gashi nan yana uploading ɗin hoton. So kai tsaye gashi nan ya cire mun hoton, za ku ga kawai ya zama sai mota. So sai ka taɓa download. So ya yi downloading ɗin hoton, idan kana so za ka je ka gan shi. So kun ga hoton yadda ya koma. Bari in nuna muku asalin yadda hoton yake. Kun ga da yadda hoton yake. Kun ga yadda hoton yake. So yanzu hoton ya zama duk background ɗin shi an cire. Ya zama kawai sai mota. Kun ga yadda ya dawo. So wannan Remove BG kenan, yana da matukar amfani application ɗin nan. Wani lokacin amma yana kasa cirewa sai mun yi amfani da manual method. Wato sai ka yi amfani da cirewa da kanka kenan. So akwai application ɗin da muke amfani da shi wajen cirewa da kai, wanda shi application ɗin da yawa mutane sun san shi kuma yana da amfani sosai, ana amfani da shi. Ku yi amfani da PicsArt gashi nan. Ku sauke PicsArt a wayar ku. Idan kun sauke shi za ku shiga cikin shi. So wannan shine cikin PicsArt. Idan ka shiga cikin shi ma na amfani da data ne. Daga sama za ku ga bangaren photos, ga bangaren video, tsaki ga college, ga cameras da dai sauransu. So za mu shiga bangaren photos, sai ka taba all photos, zai kai ka cikin hotunanka na file ɗinka. So waɗannan hotuna na ne, ina so zan zaɓi wani hoto da nake so zan cire masa background. Misali na ɗauko wannan hoton na Adam Zango saboda na duba na ga zai yi sauƙin cire background tunda kamar training ne muke. So idan ka samu hoto irin wannan kamar haka, za ka yi editing ɗin shi in za ka cire mai background. So abinda za ka fara shi ne daga ƙasa za ku ga abubuwa nan da yawa, sai ka ja shi gefen hannun dama zai kai ka wajen fit. So wajen fit ɗin nan za ka taɓa. So idan ka taɓa fit, so daga sama can sama za ku ga alamun kamar alƙalami. So ka taɓa wajen in kana so ka cire background kenan. So in ka taɓa wasu abubuwa sun fito daga ƙasa, ga select, ga restore, ga erase, ga invert. So ka shiga erase, sai ka shiga erase. So erase shine yake goge background. Za ku ga daga sama ga size, yanayin kaurin gogewar da za ka yi lokacin, opacity yanayin turuwar gogewar, hardness yanayin ƙarfin gogewar. So size ɗin sai ka rage shi ya dawo ƙarami. Kun ga ya dawo ƙarami saboda idan ka bar shi a babba ba za ka ji daɗin ragewar ba. Ina fata kun gane. So kun ga yanzu yana babba, za ka dawo da shi ƙarami yanda za ka ji daɗin ragewa. So opacity ɗin za ka bar shi haka saboda ya zama ka goge shi sosai ƙaƙal. Sannan hardness ɗin ma za ka iya dawo da shi tsakiya ko kuma ka kai shi ƙarshe. Shi ma dai muna barin shi a kamar haka, shi ne daidai. So yanzu za ka fara gogewa. Muna fara gogewa ne da edge, ma'ana jikin hoto a hankali. In mun rage size ɗin kenan, sai ka fara da edge a hankali ake yi. So ka ɗan rage hardness ɗin saboda jikin edge ɗin muna sami hardness kaɗan. Opacity ɗin ma mun ɗan rage daga jikin edge. Kun gane yayi. So sai ka fara edge ɗin gefe-gefe.
shi wannan hanyar idan wancan background BG bai ba muke amfani da shi, so dole sai kun yi a hankali a hankali. So wannan idan kuka duba za ku ga duk na cire edge din, a hankali ake cire edge din. So idan ka cire edge din, abinda zaka na gaba shine sai ka ƙara yanayin opacity din da hardness. Ka ƙara hardness sannan ka ƙara size din ya zama kamar rabi. So sai ka cire sauran wuraren da sauri. Idan ka yi kuskure, misali ka zana kana so ka goge, ga abu alamar bayana sai ka goge shi. Ina fata kun gane. Kun ga yanzu bari mu dan rage wannan kaɗan. So idan ka gama sai ka taɓa good ɗin can daga sama. So kun ga wannan na cire masa background. Idan kana so zaka sa masa background a cikin wannan application din, still ana sa background daga gefen color, za ku ga akwai background, zaka iya tabawa ya fito da yawa, duk wanda ya fito zaka iya sa shi. Kun gani ko wannan zaka iya saka wannan. So duk background din da kake so zaka iya sakawa, ko kuma in ka ga dama zaka iya kin sa background din ma ya zama baka sa background ba. So idan ka gama shi ma wannan zaka sa good. So haka zalika zaka iya dauko hoton da ka cire background da wancan background BG ka zo nan ka sa mai background din da kake so. So duk yanda kake so dai zaka yi. So wannan a takeice wayannan applications din da su muke amfani. Background BG shi muke fara gwadawa saboda shi ba manual zaka yi ba, zai cire ma tsaf kamar yadda kuka gani na cire background din motar nan. Idan baka gane ba ko kuma akwai abin da kake son karin bayani, ku yi mana magana a bangaren comment, insha Allah za mu ba ku amsa cikin gaggawa. Mun gode, sai anjima.